A bakin wannan shafi muna so ku danna mana alamar subscribe, sannan kuma ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zaran mun ɗora su. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. bayan haka assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sunana Sadiya Lawal Abubakar, ina muku gaisuwa, ina kuma fatan kowa yana cikin koshin lafiya. Wayanda ba su da lafiya daga cikin mu ina roƙon Allah ya ba su lafiya. Kamar yadda muka sani yan uwa mata, wato ban san yadda zan saba, amma duk macen da kuka ga ta fito tana wasu magana akan abin da ya shafi aure, to a gaskiya zan iya ta dauki baby glass ne ta samu idan ta ko wani abu, saboda wani abu ne da yana yi mata nauyi sosai. Akwai mata da yawa da suke son magana akan wani, amma zaka ga jin nauyi da tunanin yadda mutane za su kalli mutum yakan sa mutane da yawa su haƙura akan irin wa'annan abubuwan. Amma idan na ce ina jin kunyawa zai yi, idan ta ce tana jin kunyawa zai yi, idan shi ma ya ce ina jin kunyawa zai yi. To idan muka duba abin gaba ɗaya sai muga cewa idan wannan yana cewa yana jin kunya ba zai ba, wannan ya ce yana jin kunya ba zai ba, to a haka za mu ta tafiya, a haka za mu ta wahala, a haka kuma za mu bar matanmu, 'ya'yanmu, iyayenmu, ɗannunmu da abokanan arziki suna tafiya a haka ba tare da sun gyara ba, saboda akwai wa'annan abubuwan uwa ne ya kamata maybe ta koyar da yarta a gida. To in akwai kunya a tsakanin uwa da ya, ba za ta iya koya mata wani ba, sai ta tafiya a haka. To akwai abubuwa da yawa da ya kamata a ce mu mata mun ɗauki aniya kuma mun gyara don ganin cewa an samu abin da ake so. Idan ba mu manta ba, na Aisha radiyallahu anha ta ce madalla da matan Madina wayanda kunya bata hana su tambaya game da abin da ya shafi addinin sa ba. Sannan Ummu Salma radiyallahu anha ta ce wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, lalle Allah baya jin kunya game da gaskiya. Shin akwai wanka kan mace idan ta yi mafarki? Sai ya ce idan ta garwa, ma'ana idan ta fitar da mani. Dan haka ne in dai wurin gyara ne da faɗin abin da ya dace, musamman ma na ibada da rayuwa, to ba a jin kunya, domin kuma yasa ake tafka kwamatala a wasu gidajen auren. Saboda yanzu in kuka duba ko a islamiyya ne ko a wani majalisi ne, za ku gani ba kowane malami bane yake fitowa yi ma mata irin wa'annan bayanan da ya kamata a ce sun fahimci inda duniya ta dosa, ko kuma sun gyara wasu abubuwan da suke yi. To naga wani rubutu ya jima gaskiya, amma muhimmancin shi yasa nake son in jawo hankalin mata akai, dan ina ganin za a amfana da shi. To wato wannan kamar yana magana, rubutun kamar na turanci ne gaskiya, wanda na san maybe tunda muna yi ne saboda maybe wanda ka je makaranta ba ka je makaranta ba, ko ma wane ne zai fahimci me ake yin magana akai, zai kuma fahimci sakon da ake so a tura. Yi da turanci ko yi da wani yare ina ganin ba zai taimake mu ba, idan dai har wannan yaren da kake magana da shi mutane a misalin kashi 90 na mutanen da suka saurara sun fahimta, to kashi 10 na za a iya cewa su yi haƙuri, saboda yawanci su za su iya samun karatu a wasu wurare, za su iya karantawa a wasu yaruka su fahimta. Su kuma namu iyayenmu, yan uwanmu, kanninmu wa'inda ba sa jin turancin ko wa'inda ba sa fahimta, sai ga ana barin su baya. To wannan da yana magana ne akan kaman kwacewar miji da ya zan kaman in ce kubucewar miji a hannun mace, wato kaman abubuwan da suke sanya mace mijinta ya zama na bata samun ko soyayyar shi, ko kuma a ce bata samun attention din shi, kamar bata samun hankalin shi baya kanta. Sannan ko wanda da mijinta yake chatting da wasu mata a waje, ko kuma wanda mijinta yake neman mata a waje. To wannan duka rubutun kamar ya kunshi wasu abubuwa ne da matan aure ya kamata su farfado a kansu, sannan kuma su mai da hankalinsu na ganin cewa su ma sun gyara. Saboda idan har ba a gyara wannan, kamar yadda nake gaya muku, idan har ba ma gyarawa wallahi ba za mu ci gaba ba. Duk abin da kika je ki ce kawai kin ji ne kin ajiye shi, ke ba za ki gyara ba, ke ba za ki nemi canji a rayuwanki ba, ke ba za ki nemi canji a rayuwar aurenki ba, to kina tare da wahala. Kullun zaki ta zama jiya yau ne. Shi namiji kamar yaro karami ne, duk taurin kan namiji wallahi idan baki same shi ta wannan wurin ba za ki same shi ta wannan wurin, saboda wasu abubuwa da kike mishi na rayuwa. Haka rayuwa yake. In kika duba ko tsakaninki da mutane ne, akwai irin kyautata wanda kike wa mutum, za ta gani kai saboda kyautata wannan ba zai iya miji kaza da kaza ba. Amma muka dauki kanmu muka ijiye shi wuri ɗaya, muna ganin ainihin mijina dan me zan mishi kaza da kaza da kaza da kaza bayan shi baya min kaza da kaza da kaza. Kakan duba ni ka tandance.
ina miki kaza da kaza da kaza amma shi baya damuwa yana min kaza da kaza, akwai abubuwan da zaki iya ragewa, akwai kuma abubuwan da rashin yin saboda ke kina ganin yana min kaza da kaza da kaza, ni ma bari in tauye shi ta kaza da kaza da kaza, to wannan tauyewan da kike mishi sai ya ta tasiri a ran shi, tasiri a kan shi, har sai ma ki rasa ma mijin naki ba tare da kin fahimci me yake faruwa ba, sai ki gani yayi miki nisa, kin rasa shi, kin fada cikin kuma wani yanayi na rayuwa. Saboda duk yanda mace take jin daɗi idan har mijinta hankalin shi baya kanta, idan har baya nuna mata soyayya da kulawa, to akwai damuwa. Amma kamar yadda na gaya mana tun daga farkon shiga ne, a gaskiya akwai abubuwan da muke yin sake da su mata. Dan kin yi aure kin haifi 'ya'ya, wannan ba shi yake nuna zaki sake da mai gidanki ba. Wannan yin saken yana yanzu kamar shuka ne, zan baku misalin shi. Daga lokacin da kika shuka dole ki rinka kula da shukan nan. Misali idan ba lokacin ruwa bane, dole ki rinka kula da wannan shukan. Idan wasu kananan shukoki sun fito waɗanda za su iya bata miki shukan nan, zaki je ki ciccire su, ki kyara gurin. Sannan zaki rinka ma shukan nan ban ruwa lokaci kuma zaki rinka zuwa kina duba lafiyar shukan nan, shin shukan nan yana samun abubuwan da ya kamata a ce ya girma, zaki sa mai taki, zaki sa mai abubuwa da yawa da ake bukata saboda wannan shuka ya girma. To kamar haka ne soyayyenki da mijinki, kamar haka ne rayuwar aurenki yar uwa. Kada ki ce wai dan kin dasa wannan shuka, dan yana son ki ko dan ya aure ki zaki saki da shi, zaki nuna mishi shi wani mutum ne da ba shi da muhimmanci, shi wani mutum ne da ba sai kin kula da shi ba, yana tare da ki, ya aure ki bayan da zai yi da ki. To ko da baki rasa shi ba, ai ko da bai sake ki ba, za ku ki rasa farin ciki. Wa'innan kananan soyayya sai kiga kin nemi kin rasa saboda ke kin nuna mai shi ba wani mutum bane mai muhimmanci, baki dauke shi kin daura shi aka ba. Ke dan me zaki mishi haka? Namiji ne ba dan goyo bane, kar in ji ina mishi biyayya wata rana ya auro min kishiya, ko wata rana ya kaza, wata rana ya kaza. Wannan mentality din shi yake rusa gidajen aure da yawa ƴan uwa. Wannan abin da muka dauka mu ne yan arewa, shi yake rikita mana gidajenmu, shi yake lalata mana gidajenmu. A kullum muna dubawa ne, kar in zo in ma namiji bauta kaza da kaza da kaza, kar wata rana ya min kaza. Ki tsarkake niyyar ki yi abin da zaki yi dan Allah, jin dadin ki ne. Idan ki yana enjoying, kina enjoying, jin dadin ki ne. Ran da ya auro miki wanda kin ga ko ba komai kin riga kin yi enjoying rayuwanki da shi. Kar ki kuntata ma rayuwanki, kar ki kuntata wa mijinki saboda waiwata, saboda kina tunanin za a dauko miki wata, ko saboda kina tunanin rayuwar da zai zo miki nan gaba. Ba a wannan, ki duba nan gaba. Na aure mijina ba zan yi sake da shi ba, duk abin da ya kamata. Me yasa nake mai abubuwan jawo hankali? Saboda ina so ya aure ni ne. To na gama mishi abubuwan da zai aure ni, yanzu ya aure ni ya kawo ni gidan shi. Akwai abubuwan da dole nake mishi wanda a wajen aure, wanda ya dauko hankalin shi har ya ji cewa ba zai iya rayuwa ba sai da ni, ya zo ya nuna intention din shi na son aure, na sanya aure ni, ya aure ni ya kawo ni cikin gidan shi. To damuwa shine yanzu ya auro ki, sai kika saki duk wa'annan abubuwan da ya hango a kare ki kafin ki aure shi. Idan ke mace ce mai kwalliya, mai tsafta, mai kamshi, wataƙila abin da yake ɗauko hankalin shi kenan. Da kika shiga gidan sai kika watsar, kina ganin yanzu ya aure ni, sai na tsaya ina mishi abubuwan da nake mishi ina budurwa. To kin ga kin faɗi wannan jarabawan. Sannan zaki iya cewa dan menene kawai yanzu na rinka sa mishi matsatsin kaya kamar yadda nake sa wakilan yana zuwa zance, nan ma kin gani kin ƙara faɗi jarabawa. Sannan duk wani abin da zai jawo hankalin shi da kike yi, ki kashe mishi murya, ki mai tsokana, ki mai wasu kalmomin soyayya, ya zo taɗi wurin ki kina mai wani irin kallo na ɗauko hankali, na jawo hankali. Yanzu da kika aure shi aka ce wa ido wa kare na, yace wanda na saba gani kullum. Bayan ya gama wannan wahalin, ya kashe kuɗin ya kawo ki gidan shi, sai kuma kina ganin yanzu shi ba komai bane, yanzu bai zama dole ki mishi wa'annan abubuwan da kike mishi kafin aure ba. Wallahi yan uwana mata, idan har ba mu gyara wannan ba ko, to matsalan gidan aure ba zai kare mana ba. Dole mace ta yi aure, akwai abubuwan da dole zai ragu mata, ko dan yanzu tana da 'ya'ya da yawa, ko dan yanzu tana aiki, ko dan yanzu wasu abubuwan rayuwa sun mata yawa, wanda maybe dole ba zai wuce ce za ta ɗauki 100% na attention ta bashi ba, ga kula da 'ya'ya, ga girki, ga wahalin gida da sauransu. Amma duk da haka akwai wurare wanda a manya-manyan gidan aure wanda za ki rinka ɗauko hankalin shi, wanda zai soyanti da ke, wanda zai gani kai wance ko da na aure ta, ko da bayan ta haihu wance mace ce. Duk matan da kuke gani an musu kishiya 4-5 amma har yanzu yana kallon uwar gidan shi da soyayya da kauna, yana gani wata ma har ya rinka fifita ta akan sauran matan shi. Wallahi yan uwana mata, ba haka banza bane, ba yanda za a yi baka bar ruwan soyayyanki da mijinki ki yi tunanin wai hatsufanki zai rinka miki wahala. Namiji shi yana son attention. Duk da akwai wa'inda ba sa damuwa da irin an kula da su, ana musu abin da ya kamata, akwai wa'inda ba sa damuwa da wani, amma akwai wa'inda
kawai suna so ne, kuma babu duk yanda ma mutum zai ce irin baya so ana nuna mai attention sosai. Akwai wanda baya son attention sosai, amma shi kyautatawa da kyautata mu'amala wannan babu wanda zai ce miki baya son wannan game da iyalin shi. To mu wa'annan din shi muke dauka ba komai ba, shi muke dauka ba sai mun yi ba, shi muke dauka kaman ba komai ba. To wannan shine komai a rayuwar auren ki uwa. Duk yadda kike tunani yake son ki, to ki rinka nuna mai cewa ke ma kina son shi, kuma shi masoyin ki ne. Ki rinka nuna mishi kullun kaman wani sabon mutum yake a gurin ki. Za kuma ki rinka fitowa da sababbin abubuwan daukan hankali. Haka ne zaki kwace shi, haka ne zaki samu soyayya shi. Kar ki rinka mayar da kanki baya kullun. Ke kina ganin girma yana zuwa min, kina mayar da kanki ba. Girma yana zuwa min, akwai abubuwan da dole zan haƙura da su, amma soyayya tsakaninki da mijinki baya zo ba. A kullum kuma in kika keɓe da shi, in ma gida da yara ne, in kun keɓe, akwai wasu abubuwan da zaki rinka nuna mishi da zai kai wancan har yanzu tana so na, wancan har yanzu tana son rayuwa mai daɗi da ni da sauransu. Sai kiga shi ma yana baki attention, sai kiga shi ma yana baki soyayya, sai kiga shi ma yana nuna son ya kasance da ke, son ya kyautata miki, son kuma ya kawar miki da dukkan bakin ciki. Da haka yan uwana mata sai mun gyara. Idan har muna so mu ga daidai, sai mun gyara. Mafiya yawansu zaka ji suna cewa ai ita ce ta canza. Maza mun san suna canzawa, ba zan ce muku wai ba su da matsala ba, na san suna da matsala. Amma mafiya yawan mu mata kyale-kyalen da muke nuna musu a waje, tsakani da Allah in mun shiga gida muna bari. Kuma ko ke ne yanzu ki duba, most of abubuwan da kike mishi maybe kafin aure, kwalliyan nan, daukan hankalin nan, tsaftan nan, kyalkyalkyal din nan, ai makai, a sa makai relaxa, ya kwanta, ya taushi, ayi mi yanga, yanzu kina yi? Yanzu ba kya yi, kina ganin kaman ke tenuwa ki ta kare, kina ganin kaman ke baki da wani feature. To shi sa muke koma ba, shi sa sai ki gani ya auro wata yana miki tsananin wulakanci, wani matan kafin ya auren yana wulakanta ki. Saboda in kin duba ke ma za ki gani ba kya bashi attention, ba kya bashi abubuwan da ya kamata a ce kina bashi da zaki kyautata zamantakewan ku. Mu kullum matan Hausawa abin da muke so, namiji ya mana wahala, namiji ya nuna mana soyayya, amma mu ba mu damu mu rinka nuna mai soyayya ba. Sai kiga ya je ya auro yarinya mummuna, sai kaji ana wani magana ya je ya auro wata yarinya mummuna. To ba kyan bane. Ita mummunan nan baki san abubuwan da take mishi take dauko hankalin shi ba. Baki sani ba. Sai ki sha mamaki abin da kika raina, kika fi rainawa a cikin gidan aure, shi ta dauka take mishi ta dauki hankalin shi. In ke shi ya ci aka miki sai kika ila abin da kika rainawa, shi aka dauko ta take miki. Duk abin da muka samu na kuɗi, ba ma kokarin yadda zamu gyaga jikinmu, ba ma kokarin yadda zamu kyautata rayuwar auren mu. Mu kawai muna duba yadda zamu yi anko ko yadda zamu yi adashi, yadda zamu tara kuɗi. Ba ma duba yadda zamu ranka amfani da kuɗin da muke tarawa muna jawo hankalin mijinmu. Ko da bai zauna da mu kaɗai ba, ko da ya je ya karo mana abu, zaki gani in Allah ya sa mai dan hali ne, duk abin da zaki tambaya a gurin shi baya hana ki. In ya hana ki wannan, wallahi wani ba zai hana ki ba. Saboda kyautata wanda kike mai, saboda yana samun wasu jin daɗi a wurin ki da baya son wannan jin daɗin ya yanke. To amma mu mata Hausawa yanzu duk ba mu damu da wannan ba. Mu muna ɗauka maganin mata ko kuma daɗin seksi ne kawai zai ba mu jin daɗi da soyayya da sauransu. Wallahi akwai abubuwa da yawa da suke tattare da rayuwa aure, da idan mace bata duba ba, idan mace bata ɗauka ta rike su ba, to za ta samu matsala. Dan haka zan shiga ɗaya bayan ɗaya, zan yi magana da wanda da turanci ne, su za ku rinka gani ina ɗanye na tsayawa, saboda zan ringa ƙoƙarin abin da shi ne da Hausa. So sai a ɗan yi haƙuri da sauransu. So farko abin da yake magana akai, kamar ana maganan yanda wai kamar sirrikan mata waɗanda suke kwace mana mazaji. Kun gane abin yana magana ne akan sirrikan matan banza, ko a ce sirrikan yan mata wanda wasu ma ba auren mijinki za su yi ba, amma sun hana ki sukuni kuma sun kawar da hankalin shi daga kanki. To shine su ake magana akai, wai yanda suke yi su kwace namiji, yanda suke yi su kautar da hankalin shi, yanda suke yi ya manne musu kaman super glue, ya manne da su, ko da kuwa su matan banza ne. Suka ce mata da yawa suna rasa mazajensu ne akan matan banza, saboda wasu ƙananan abubuwa da muke rainawa, despite diseases da suke da shi, sexual transmitted diseases, wato ciwukan sanyi da ciwukan da ake samu ta hanyar saduwa. Duk da suna tunani, saboda sun san cewa tabbas ba da su kaɗai suke harka ba, amma saboda suna samu wa'in abubuwan da ba sa samu a gurin matansu. Kun gane, saboda ba sa samu yasa suke makare da musu. Na ɗaya suka ce matan banza su sukan duba ne wani abu ne namiji ya fi so, sai su jawo hankalin shi ta wannan abin.
wato suna dubawa ne a rayuwar namiji kaf sun duba sun san cewa babu inda mace za ta babu inda za a jawo hankalin shi sai da jikin ya mace, wato da jikin ya mace ne ake jawo hankali. sai zama na matan banza ba sa wasa da jikinsu. In kika lura sai kika karuwa, in kika duba sai kika gani kirjin ta tsaitsaye kamar ba a kwanciya da ita, bayan kuwa kila kullun sai ta samu customers. Kun gane, za ki ga kirjin ta tsaye, za ki ga in kika duba za ki ga mazaunanta, za ki ga kawai ta bambanta da sauran da macen aure. Sai har ku rinka mamaki irin wai yaya su irin suke kula da jikinsu. To su kuɗin da suke samu, mu a yayin da muke ɗaukan kuɗin mu muke zubawa a dashi, a yayin da muke in mun samu kuɗin mu muna adanawa, ba za mu kashe mu jikin mu ba, ba za mu kashe mu ƴaƴan mu ba, ba za mu kashe mu mijin mu ba. To su kuɗaɗen da suke samu, suna kashe kuɗin suna samun rayuwa, amma kuma suna kashe kuɗin suna gyara jikinsu. Kun gane, su ba su yadda wai da maganan bari su bar jikinsu a banza ba, tunda sun san cewa weakness ɗin namiji shine jikin mace, to da sun san shine ya so jikin mace, to su kuma sai su yi amfani da wannan abu na din sai su jawo hankalin shi. Ina fatan kun fahimta. Sai su rinka amfani da jikinsu su jawo hankalinsu, sai su rinka amfani da jikinsu su rinka creating wasu intimacy da mu ba ma damuwa da wannan. Mu a kullum mukan duba bari mu sauke, kuma sannan su duk abin da zai kawo musu, kamar yanzu mu wasu ba su dauki ma cewa namiji abin da za a jawo hankalin shi da shi kenan, wata ma ba su dauki wannan haka ba. Kawai tana ganin bari kawai ta yi yanda kawai za ta yi jikinta, ko ya burge shi ko ya burge ta ba, ita ba damuwanta bane, ita ta wuce lokacin da za ta tsaya tana wani shafe-shafe ko tana wani saka mai ko tana wani saka menene. To duk irin wannan abubuwan mu muke dubawa muna ganin dan me zan je ina wahala da kaina, dan zan je ina kaza. Su kuma abin da ba sa wasa da shi kenan. Da haka mu a lokacin da muke amfani da jikinmu muna duk wulakanci da muka ga dama, su ba sa wannan wasa. Shi yasa sai ki gani in kika duba sai kika kira ta kaf kin fita kyau, kin fita kin fuska ko kin fita kalar fata mai kyau, amma kuma in kika duba breast nata zaki gani ta cika, in kika duba mazaunanta zaki gani a cike suke, in kika duba duk wasu abubuwan da ake jawo hankalin da miji da shi sai kika ma har ba ta burge ki, saboda kaman sakin ganta kaman wata kin sakon sai da dai karuwai sai ki koma matan maza suke, saboda su suna kula da jikinsu, mu kuma ba ma yi. Mu muna daukan wannan abun ba komai ba. Sannan sai fahimta weakness in namiji, wato inda ake kamo shi da shi, inda wato aka fi jawo hankalin shi da shi, wanda shine lokacin kwanciya. Su suna yin kokari su ringa amfani da wannan lokacin, saboda watakila ma wani ba wani hira kuke yi da shi ba wani wasa dariya kuke yi da shi ba, in ke ba haka kike ba ko shi ba haka yake ba, babu wannan tsokalin, babu wannan wasa dariya. To a inda zaki dauko hankalin shi shine idan ya zo zai kwanta da ke, saboda duk iya soyayyen da zaki nuna mishi anan ya kamata ki kure. To amma mu a yayin da ya kamata mu rinka nuna cewa mu rinka kai dauko hankalin shi, muna jawo hankalin shi ta wannan wurin, sai mu rinka dauko bakin cikin mu, fushin mu, tashin hankalin mu muna dasa shi a wannan lokacin. Wasu ma sai ake ga an yi fada, wata kuma sai ki gani lokacin da yake so yayi, lokacin da za ta rinka faɗin maganganu, lokacin da za ta rinka ɗauko wasu abubuwan da yi mata na bakin ciki, tana faɗi, tana zage-zage, tana wasu irin maganganu. Wata kuma in shi ne ya zo nema, ba sakin fuska, ba wani nuna ina shauƙinka, ba wani nuna ina so ina muradinka da sauransu. To duk irin wa'innan abubuwan shi muke ɗauka ba komai ba, kuma wallahi su suke destroying marriages, su suke destroying gidaje. Don haka sai kin fahimci wannan a matsayin ki na mace, cewa wannan lokaci ne da yafi muhimmanci a cikin dukkan sauran lokuta. Lokaci ne zaki amfani da duk makaman aikin ki na duniya ki jawo hankalin shi, ki sa shi ya san cewa kai wancan na kwanta ita ta cika mace, ba wai ya gama yana thinking otherwise ba. In yana gamawa yana wani tunanin cewa kai wannan bai cika mace ba, ko wannan kaman wata bakauyiya, ko wannan kaman wata kaza, to a lokacin ne kin shiga danja a cikin rayuwar aurenki. Wallahi idan baki wasa ba sai ya kara miki shi an baki da ita, in kuma bai miki ba za ki sha wulakanci. In baki wasa ba kuma sai ki gani ya je ya auro wata bata kai kin komai ba, amma sai ki ga ya dauki duka hankalin shi, rayuwar shi, soyayyen shi ya bata, sai ki dauka boka take amfani da shi ko mala, wanda ba haka bane.
ke kin yi wannan sakin kina mai da kanki ba ƙauya, ke baki san ma ki duban wasu abubuwa, ki yi research, ki rinka samu sababbin abubuwan da zaki ringa jawo hankalin shi, kina dauko hankalin shi, kina mai wasu kallolin soyayya duniya a wannan lokacin ba, ke da baki dauke shi komai ba, to kin ga dole a samu matsala. Sannan suka ce su suna shan bakin namiji kaman hauka, wato suna nuna ma namiji cewa bakin nan nashi suna son su sha, idan kuma yana shan suna iyakan kokari na ganin cewa sun sa shi ya ji cewa kai wance ta iya yin kiss. Suka ce wanda kuma matan aure su ba sa damuwa da wannan, wata ma za ka ji tana cewa ita ba ta son kiss, wata ma za ku ji tana cewa ita wannan abun ma ba ta ɗauke shi a rayuwar aure ba, wanda wannan kuskure ne. Wannan kiss ɗin ko da ma ba kullum kike irin yin mishi irin French kiss haka da sauransu ba, wanda irin deep kiss, ban sani ba ko kun fahimta. Oh my god, I can't believe I'm talking about this. Irin ya zan ce, irin wanda zaki gani kuna kiss sosai, wanda irin kuna shan bakin juna sosai, to ko da baki irin wannan ba, ya zama na dai ba kya irin rabuwa da irin peg, ba kya irin rabuwa da shi irin sanya irin dai kaman kin zo kina mishi magana a misali kawai waigo wanda zai kawai sai dai ga irin kin gani, ban sani ba ko kun fahimce ni, irin ya zama na kullun kina mishi irin wannan, ya zama na kawai yana zaune kin zo kin mai magana, kin dan kisin din shi a kumatin, kin dan yi pekin nashi a kumatin shi, idan an zo wanda wannan pek din yana da matukar muhimmanci, irin kin zo kina irin kin saka zai fita aiki haka, kina dan mishi magana ya tashi wucewa haka, irin ya bude kofa zai fita haka, sai ki dan kira sunan shi wani na'am, irin sunan da kuma kike kiran shi wanda yafi kowane dadi, wani na'am, irin kawai yana jirowa kawai irin unexpected, shi yana expecting maybe zaki mishi magana, kawai sai ki rungume shi, ki kankame shi, ki dan yi fakin nashi kaza da kaza, ko kuma a'a kin zo mika mishi wani abu, ko a'a kin rike hannun shi ki dan yi fakin nashi, ya zama da irin wannan wani abu ne da ya saba da shi. Kun gane, wanda mata aure kuna sake da wannan, mata nawa ne suke yin wannan? Wani ma namijin yakan mance da ana fake, yakan mance da wannan, ba ta mishi French kiss din kuma sannan ba ta mishi wannan fake din, wanda wannan kuskure ne. Mu mata mukan dauka wa'annan abubuwan fa na Aisha radiyallahu anha tana wa manzon Allah haka, tana wa manzon Allah yana fakin nata koda yana azumi, amma mu dauki wannan ba komai ba ma damuwa da wannan, to shi sa ake samun matsala. Laifin daɗi ƙarewa. Muna kira a gare ku da idan kun ji daɗin wannan bidiyo da ku danna mana alamar like, domin hakan shi zai ƙara mana ƙwarin gwiwar ɗora muku sababbin shirye-shirye, musamman ci gaban waɗanda muka riga muka fara. Sannan muna roƙonku da ku danna mana alamar subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora su. Mun gode.